Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Dawa na dace. Kashi na 41. Ya ɗan kame kaɗan da yadda suke shan rikici tun ɗazu a kan ti da ya taɓa wanda ta dafa fuska a taɓure shi dai ba wannan ba, kuma ya saba idan bai sha ba kansa ciwo yake yi masa. Da ta ce baby ke dafawa kafaɗa ya ɗaga irin shi bai dai ba ruwansa ɗin nan ko ma dai waye shi dai ti ɗinsa ya sani. Ma ta ɗan yi murmushi ta ɗan motsa kaɗan cikin dabara ya ɗauke dubansa ya ɗan murza hancinsa sannan ya dubi ma a nutse ya furta na gaji sosai yau ma. Ma ta yi murmushi tana faɗin sannu da ɗan ma kana gani yarinya ta ma ta gaji kasa na taso ta. Yarinyar nan Allah Ubangiji ya nuna min ta samu miji na gari ta yi aurenta ita ma ta haifi wa'inda za su bauta mata da jikinsu da lafiyarsu kamar yadda take hidima da ni. If yayi maganar da ma ta yi ta saka shi yin shiru na 'yan daƙiƙu kafin ya ɗago dubansa ya kalli ma sau ɗaya sannan ya ɗauke duban nasa yana ɗan dantse leɓensa a ransa yana ayyana yanzu ma ai ta haifa sai ya mata hidimar ni ban ma san takamar nan ta me take yi ba ko da kafin ya rasu ma su da mata wani abun nashi na tsoron Allah ko da yake ba wace ba ta jin tsoron Allah saboda yarinyar can tana kallon mutum ido cikin ido da iya raina masa wayo da yin tamkar bata san me yake yi ba har ni zan hane ta abu ta aikata kuma ta ci gaba da kallo na ido cikin ido ga ta in kashe ta kenan ko ba abin da zan miki Rauda amma bana jin in zan iya yafe miki ba aure ba bismillah ki sake yin wani auren sai me daga ke har maman taki magana nake Yusuf ma ta faɗa da ɗan ƙarfi tana ɗan ɗaga hannunta dan sau uku kenan tana magana bai ce mata komai ba. Kallonta yayi da ɗan sauri yana furta ma ta fara magana Rauda ta fito ɗauke da wata mahaukaciyar butar shayi da kofi na kwalba a saman plate ɗinta. A lokacin ne ma ta ce yaya ina ta addu'ar har sau uku ba za ka ce min amin ba. Na yi maganar Allah ya ba ‘yata miji na gari baka ce min amin ba. Na yi maganar Allah ya baku zaman lafiya ya kaɗe duk wata fitina baka ce amin ba. Na yi maganar taimako da aka bayar wa mazan masu mana hidima Allah ya ƙara buɗi shi ma baka ce min amin ba. A hankali Rauda ta ajiye plate ɗin a saman ɗan madaidaicin teburin da ke ɗauke da taya biyu kaɗai wa'inda ake kafe su idan ba a so teburin ya motsa kuma ana sakin su idan ana son motsa shi. A nutse ta sake su sannan ta turo teburin har gabansa ta kafe masa shi a nutse ta ɗauki ɗan ƙaramin kofin ta zuba tea ɗin sannan ta ɗauki zuma ta buɗe ta tsiyaya a madaidaiciya ta saka ɗan ƙaramin cokali tana motsawa a hankali ta ɗago idanuwanta jin ya yi wa mamanta shiru bayan ana masa faɗa ko dai ya tafi ne sai daga ‘yar yatsarsa ya kai wajen sajensa a hankali yana ɗan shafawa leɓensa na fitar da alamun murmushi faɗan da ma ta dage tana yi don kawai bai ce wai wani abu ba. Ma ta turo baki tana ɗauke kai shi kuwa a hankali ya furta amin ma sai kuma ya jiyo don tun da ta fito ya ga fitowarta har zuwa yanzu. Hannunsa fari sal ya miƙo ya amshi tea ɗin idanuwansa a kanta da kallon da ya sake sakawa a zuciyarta. Ta idasa hautsinewa kafin ya ɗauke dubansa yana sauke ajiyar zuciya a hankali ya kai kofin bakinsa da ɗan sauri ta furta bai huce ba fa. Ma da ta yi kamar bata san kawai bata nan da gangan dan za ta so ta idasa gane wa idanuwanta ta sake ɗauke kai dan sai ta ji kunya na son kama ta bayan ba wani abin suka ce ko suka aikata da zai iya bata kunyar ba. Haka kawai dai ta ji ina ma a ce rana ne sai ta buga wani kira ta bar wajen ko sa gama raina junansa hankalin. Idanuwan sai sake sakawa a cikin nata da kaifin da suka yi masa shi kansa zuwa ita da ta ji kamar za ta lume ciki. Yana kallonta yana danne harshensa da hannayensa sannan ya hana kansa yi mata tambayar nan da ɗaya jal cewa wai ke takamar me kike yi dan Allah takamar me kike yi amma ya kasa dan ba zai so a masa wata fassarar ba ga mamanta nan a zaune sai kawai ya mata horon da ya fi saka ta yin laushi ta hanyar amfani da idanuwansa ya ci gaba da surɓar tea ɗin da ta bashi bayan da zafin sosai. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ɗauke idanuwanta a kansa ta juya ta ƙarasa wajen ma a tausashi ta furta good night ma. Ma ta dubi fuskarta du ta yi yaushi kana ganinta zaka ga canzawar yanayinta. Ta yi mata murmushi ita ma tana faɗin good night baby.
Allah ya miki albarka, amma daga yau ba za a kuma taso ki saboda ti ba, za ki koya wa matarsa ne. A ranta ta ayyana Allah sai dai kar ya sha ti ɗin. Shi ɗin kuwa ya ayyana ita ɗin dai za ta dafa shi, wa ya sa ta saba min. A raunanar da ta kai zaune tana sake jin irin yadda ƙirjinta ke yi mata zafi da ɗaukan mugun abin da ta gama yi masa faɗa ɗazu. Sai dai kasancewar addu'a ce babban makamin da ta gama yarda zai zamo makamin yaƙin duk wani abin da ke kawowa zaman lafiyarta farmaki, sai ta ringa jin sassauci da salama a cikin zuciyarta da kuma dangana. Ƙarshe ma sai ta ɗauko yabon mamaci ta yaɓa a zuciyarta, ta bige da yi masa addu'a kamar yadda ta saba har bacci ya kwashe ta. Tana yi masa addu'a bata sani ba. Ya ɗan jima tare da ma har sai da ta kore shi sannan ya miƙe ya nufi hanyar da ya biyo, ya fice ya nufi ɓangarensa. Ya buɗe ya shiga mamakekin falon da ya raba ɓangaren ginin har sau 5. Ƙwarai ya san dama a nan ne za a fara ajiye ta a matsayin baƙuwar wajen, kuma ya tabbata da wahala ya tardo ta a rufe kamar yadda bakin amare ke yi, don tuni ya gama gane wannan fa idan ba a gama raba hajar a titi ba ma da sauƙi-sauƙi don yanayin tafiyar kayanta. Tun da ya shigo Amina ta ajiye wayarta, waya suke yi da mahaifiyarta. Duk irin tsayin daren nan da kuma kasancewarta amarya, tana sanar mata dukan abin da aka yi ɗaya bayan ɗaya, ita kuma tana shawartar ta abin da zai fishe su. Murmushi ta sake yi masa tana ɗan sada dubanta, don duk yadda take son kallonsa ido cikin ido sai ta ji ta gaza jurewa. Bar san yaya aka yi shi baya jin nauyin kallo ko kaɗan ba. Kansa ya ɗan kawar yana sauke ajiyar zuciya. Da ƙyar ya danne kansa ya ƙarasa saman falon. Ya zauna yana sake dubanta da tunanin abin da zai yanke a yanzu. Dubansa ta yi da wata murya ta kisa ta furta, "Barka da shigowa." Idanuwansa ya ɗan lumshe a hankali, hakan ya tabbatar mata amsar kenan. Sai hakan ya sake saka mata ɗan shakku da gudun cika surutu. Ya jima a hakan yanayinsa a mace gaba ɗaya, sannan ya miƙe a natse da nufin tafiya nasa ɓangaren. Miƙewa ta yi, zunguyi ta bi bayansa har sai da ya ɗan dakata ya jiyo a natse na dubanta. Ba da niyyar wulaƙantarwa ba, don ya riga ya amsa ko mecece, kamar yadda ya gama yarda cewar rungume da zai sa ya manta abin da ya fi komai tsaye masa a rai. Ya dube ta da kula sosai, da irin izar mulkin da yakan yi wa na waje wa'inda ba ma da ba kuma hajiya ba. Ya furta, "Na san kin gaji yau ko?" Dubansa ta yi da sauri, don irin yadda ya yi magana yana dubanta sai da gabanta ya faɗi. Dan murmushin da ya saka ta shakkun anya murmushi ne ko ba murmushi ya yi mata a hankali ya furta, "Ki je ki huta, ga pad ɗinki can, sweet dream." Ya ƙarashe yana juyawa ya ƙarasa nasa pad ɗin ya buɗe ya shiga. Sannan ya rufe ƙofar a hankali ya ƙarasa wajen bed ɗinsa ya shiga kashe fitilun ɗakin ya kwanta. Yana janyo tarbinsa a hankali ya rintse idanuwansa haɗi da ruƙunƙume filon da ke saman gadon, yana jin yadda zuciyarsa ke mugun bugawa. Bai taɓa san za a bashi harka a buɗe ya kasa karɓa ba, bare harkar nan ta halal. Matar aurensa, duk irin yadda ya riƙe kansa tsayin lokacin nan shi kaɗai ya san cikin azabar da yake shiga. Wasu lokutan idan yana cikin hafi na buƙatar mai ɗebe kewa ga ta samu, amma wani lamari mai ban haushi ya hana shi rawar gaban hantsi. Insha Allah zai ture don ya fuskanci matarsa su yi irin zaman da ya dace da su, na mutunci ko na abokin gabar mutunci, don duk abin da ta zo da shi za su kafta. Amna kam sai ta ji wannan abin da ya yi mata dungumammiyar nasara ce, duk da ta so a ce ta kwana a ɗakin sai ta bar hakan zuwa ta huta da ya ce. Ta juya tana jin farin ciki, ta nufi ɗakinta ta sake kunna wayar don tana son sauraron voice ɗin Habu ɗan Daudu. Sai dai tsarin ɗakin nata ya saka ta sake shagala kamar yadda ta shagala a falon nan. Ta ringa yi wa mahaifiyarta bidiyo falon, haka yanzu ma ta ringa yi wa ɗakin bidiyo tana turawa a wayar mahaifiyarta. Sannan ta danna mata voice note tana sanar mata tabbas kayan nan sun ninka nata da aka kawo. Ita bata ma ga natan ba, kai kayan nan sun haukata ta fiye da tunani, don ta jima tana sake ɗauka har bayi sannan ta zauna sai ka ce ba ita ce ke takamar daga gidan kuɗi ta fito ba. Zuciyarta ta sake cika da wulaƙanci da tarin zagin kai. A yanzu ta gama yarda tana iya bin ma ko don ta sayi zuciyar ɗanta, idan ya so daga baya ta yi mata zagon ƙasa, don ta gama ganewa idan har ta ida babban haja komai ya ƙare. A yanzu ba wai iya ƙasar nan ba, ko waje ta fita daidai take da uban kowa. Da wannan ta zauna bakin gadonta ta shiga sauraron voice ɗin Habu, tana cire uban lulluɓin da aka yi mata da rigar da aka saka mata a ƙarƙashin lulluɓin. Tana sauraro ne bakinta da idanuwanta na
buɗuwa zuciyarta na ta farfasa. Wani irin takaici ya gama lulluɓe ta a lokacin da ta kusa gama sauraron maganar da takaici ta datse. Sam bata ji bayanin aurenta da Balarabe da dukiyar da ta samu ba. A baya ne ta furta, da ke ƙaramar faƙirar talaka ce har kika buɗi baki kika zage ni dan uwar mijina na renonki. Idanuwanta ta lumshe cike da ture tunanin dalilin da ke raya mata yana iya sakawa Rauda ta yi mata haka a bayyane. Ta sake furta, na san ko giyar wake kika sha ke ba za ki so min miji ba, kuma na san ko tuɓe ki aka yi a gaban mijina a halayyar da aka faɗa min nasa da na halayyar da aka gaya min nasa na da ba za ki daɗa shi da ƙasa ba balle har ya ‘yanta ki, domin wanda yake amini a jikinsa ya sanar mini irin matan da ya yi mu'amala da su ba ƙananun ƙadangarun bariki ba ne. Wallahi ni na san tunda na ga matar nan matsayin mamansa sai ta ja min matsala. Ba damuwa, na sayi faɗan ni da ke za a ga ƙaramin ɗan iska. In dai ina raye wallahi sai na ga bayanki kafin na ji uban da ya tsaya miki har kike zagina. Tunda na ganki na ji na tsane ki, ashe ɗan talaka ce ki. Sosai ranta ya ɓaci, hakan ya sa ta ci alwashi sosai akan Rauda kafin ta yi kwanciyarta ko fitsari ba ta ji, kuma ba za ta wanke kwalliyarta ba don tana so gobe da safe ma ta burge shi da ita. Shi yasa ta gama ƙudurcewa ranta salolin za ta haɗe kawai zuwa gobe ta gani. Washegari haka aka yi ‘yar hidimar girki aka kai ɓangare, amma ma ta hana Rauda taɓa girkin don tunda ta tashi da asuba ta ji jikinta da zafi. Shi yasa ta sa ta je ɓangaren ta kwanta. Har dare a ɓangaren nata take, sai da aka yi sallar isha'i ta sa ta je ta kwanta domin da sauƙi, kawai dai rashin kuzari ne. Ma ta alaƙanta hakan da matsowar cikawar takabar ta jibi-jibin nan, shi yasa take ta yi mata nasiha da rarrashi har ta samu. A kwana na biyu kuwa Sa'adu suka ɗauke mata hankali don sun saka ta gaba wai sai an yi mata kitso da ƙunshi na fita ta gaba. Ita kuwa ta ce ba za ta yi ba gaskiya. Suna shan fira suna ɗebe mata kewa har ma ta shigo ta sanar musu za ta je ɓangaren Hajiya ta yi kiranta ta ce ta je, Sultan Shahid na son ganin su. Har ya ƙaraso suka yi mata a dawo lafiya. Suka ci gaba da firarsa a tsakaninsu, firar da rabinta ƙoƙarin nuna Rauda ne cewar haƙuri za ta yi na rashin mijinta. Addu'a ita ce abin da za ta ci gaba da yi masa har ta koma ga Ubangijinta na nuna soyayya, amma a yanzu kuma da ta fita a takaba shi kenan duk wani abin da ya dace yi za a yi. Wallahi ko ba ta yi kitso da ƙunshi yau ba sai ta yi gobe. Ita dai wallahi zazzabin da ke damunta ne yake takura ta, don taki anar asibiti ne gani take yi daga ɗan zazzaɓi sai asibiti, amma kurkusar ta yake daidai misali. Da girmamawa da kula ya fara gaishe ta. Kujerar da yake zaune wacce take fesin ɗinsu, Hajiya ba ta san da zuwansa ba sai da aka shigo aka sanar da ita, kuma yau Yusuf ya yi ‘yar tafiya tun da asubahi. Ko da ta kiraye shi ma jin yayi yana tunani ya ce yana zuwa. Da ya kira shi sai ya ce da shi zuwa yayi kawai gaishe da Hajiyar. Hakan ya sa ya sanar mata da gaggawa aka shiga tarbar Sultan Shahid. Mana murmushi take sake tambayar sa takwarar Ammi sarkin rigima. Yana murmushi shi ma ya ce tana lafiya ma, ai kam za ta zo maki hutu ko na ɗan huta da rigimar faɗa ita da ‘yan uwanta. Hajiya na dariya ta ce Allah ya nuna mana, da mun yi farin ciki hakan. Ya amsa da amin sannan ya shiru na ɗan lokaci kafin ya ɗago kansa da girmamawa da kalamai irin wanda za ka yi wa babba magana da su ya ce, a nutse cike da girmamawa. Bayan ya ɗago ya dube su sannan a tausashe ya ce, ina mai baku haƙurin zuwan bazata da na yi. Na tabbata idan har ya san zuwan nawa yana gari zai iya biyo ni ne, idan kuwa yana zaune firar ba za ta yiwu ba, bayan abin da yake tafe da ni mai mahimmanci ne. Hajiya ta dubi ma kuwa ta sake tsura masa ido tana addu'ar Allah ya sa ba wani abin da Yusuf din yayi ba, dan sukan yi wa juna haka. A baya idan Yusuf ya bata mata rai ta ki haƙura, shi yake zuwa ya wani kalalace ta. Shi yasa a yanzu ma tana kallon sa tamkar za ta cire maganar daga bakinsa take ji. A tausashe ya ɗan nisa ya ce, dangane da maganar Rauda ne. Ma da ɗan zaro ido, Hajiya kuwa ta ɗan matso gaban kujerar tana dafa kirji tana kallon sa. Sai kuma ta shiga salallami tana faɗi, yi bayani mana Sultan, me ya samu baiwar Allah marainiyar Allah, me ya same ta? Hannunsa ya ɗan kai wajen bakinsa kaɗan don maganar da nauyi a yi ta da iyaye. Kawai ya gane abokinsa akwai taurin kai, shi yasa ya zo ɗin. Kai ya sake maidawa ya faɗa a tausashe ya ce, tun kafin aurenta
da Abdallah Malik ke santa. Ya ajiye maganar a hankali yana ɗan ɗago idanuwansa, ya sauke dubansa a fuskar Hajiya da ta zagi baki ta zaro idanuwa ta kuma ɗago hannu kamar za ta tare wani abu. Sai ya ga ma kuwa babu irin matsanancin mamakin nan a fuskarta. Allah ya ƙadarto auren na farko ba shi ne mijinta ba. A yanzu da Allah ya yi haka sai nake ganin take-takensa ya ƙi yarda da abin da nake son nuna masa. Ina yi masa gudun ya ce zai nuna zuciya da girman kai a wajen da bai dace ba. Shi ne na ce zan zo na sanar dai sai a yi abin da ya dace. Ya idasa maganar wannan karan yana duban su baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Wai Yusuf nawa raudatawa ta gidan nan so wani irin so? Kai ni duna rikici. Wai tsaya kana nufin Yusuf nan? Hajiya ke faɗa da mugun mamaki tana tafa hannayenta da tarin tunanin kai. Ba wanda take tunani ba ne. Murmushi ce ya iya yi yana sada kansa. Ido ta ƙara zarowa ta duguma yana faɗin. Andiya, kin ji wani salamamman labari da wani tashin hankalin? Yanzu yana son nata, yana kallo, yana ji, yana gani yayi shiru har wani ya shigo ya ɗauke ta. Yau da ace tana can da yaya zan yi? Inna lillahi, yau ga wani abun mamaki, abun rikicewa. To wai dama haka abin nan yake? To ina fa ta sani? Ta sani ne ko bata sani ba? Ita ɗin tana son sa ne? Ko da yake ai ba zancen tana son sa. Jika na ko ƴar waye idan ta gani ai za ta so, wallahi tallahi ma kuwa. Kai ai ka gama ɗana, Allah ya saka maka da alkhairi, aure an yi an gama. Ka san ba komai ke wahalar da Malik ba, sai jinin nan naku na sarauta. Shi ya fi masa illa fiye da kowa, don kuwa kana ji kana gani ka yi wa kanka illa don wani dalili naka, ai bai dace ba. Kai subhanallahi, ashe haka ake yi ban sani ba. Ikon Allah, ikon gaske. Allah ya saka maka da alkhairi yaron nan. Wannan zance ai faduwa ya zo daidai da zama, tunda har gobe take fita sai ta sake ɗaukan igiyar daraja. Dama zuciyata kullum dokawa take yi saboda abin da na jajibo masa. Shikenan yanzu na alhamdulillah. Duk farin cikin da suke yi ma bata furta ko a ba, domin shi ɗin da kansa Shahid murmushi yake yi na farin ciki, abin da ya tunani ya tabbata. Dama ya san in dai Hajiya ta ji an gama, duk wani na gidan mai yi mata biyayya ne. Sai dai Hajiya na kai kawo sai ta tafa hannaye take tana murna. Shi ko yana shirin yi masu sallama ma a tausayi kanta a ƙasa ta furta. Shahid, zauna, ina da magana. Daga shi Hajiya sai da suka kalle ta ba su shirya ba. Hajiya da ta ɗauko waya ta dawo ta zauna tana dubanta ta ce, Andiya lafiya? Yanayin nan naki ba na so, me aka yi? Ma ta sake sada kanta kafin ta ɗago tana duban Hajiya a tausashi ta ce, Hajiya, ni na jima da tunanin haka, har ma na gane haka ɗin ne, amma matsala ita ɗin ai ba ta son shi Hajiya. Hajiya ta tsura mata ido kamar tana son gane mutum ce ko aljan. A hankali ta ce, ka ji wata bid'a kuma. Shi Yusuf ɗin. Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green. Wannan littafin ya kunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawara daga Taskar Makaranci. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce. Yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru gabawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya kunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma, shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel
ta zakulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.